Isa Randawa. Gwamna Masari na jihar Katsina ya yi kira ga mata da su riƙa tona asirin masu fyaɗe a jihar. Gwamna Aminu Bello Masari ya yi kiran ne ga matan jihar Katsina su riƙa tona asirin masu yi wa mata fyaɗe ko kuma duka da sauran nau'in cin zarafin mata a jihar. Ya kuma yi gargadi cewa yin shiru na nufin ƙarfafawa masu aikata laifin gwiwa ne wurin kaucewa doka, musamman waɗanda suke yin sulhu da masu fyaɗen a biya iyayen waɗanda aka yi wa fyaɗen kuɗi. A yayin jawabin da Masari ya yi wa taron mata na ƙungiyar masu sana'o'i TUC da haɗin gwiwa da cibiyar mata a gidan gwamnati, ya yi kira ga matan jihar su cire tsoro su riƙa tona asirin masu laifi domin a hukunta su. Ya ce gwamnatin jihar ta hannun majalisar jihar ta kafa tsauraran dokoki ga waɗanda aka samu da laifin fyaɗe ta yadda har ana iya zartar da hukuncin kisa ga masu fyaɗen. Ya bayar da tabbacin cewa gwamnatin jihar za ta ci gaba da ɗaukan matakan da suka dace domin magance matsalar karuwar fyaɗe a jihar. Isa Randawa, Duniyar Labarai. Biki wan shagali iyalan Alhaji Abbas Labaran Alfafa, ciyaman Katsina Central Market da na Malam Siba Waihi na gayyatar yan uwa da abokan arziki zuwa wajen ɗaurin auren 'ya'yansu. Amarya Fatima Abbas Labaran Alfafa da kuma angonta Umar Siba Waihi, wanda za a yi kamar haka ranar Asabar 29 ga watan 8 shekarar 2020 da misalin karfe 2:30 na rana, wurin ɗaurin aure masallacin Durumin Albaba kusa da makarantar Dan Marna Primary School. Wannan na matsayin katin gayyata ga duk wanda ba samu katin gayyatar ba, ga wanda kuma ba samu ikon zuwa ba sai a yi ma ango da amarya addu'ar samun zaman lafiya. Wannan sako ne daga Honorable Aliyu Abubakar Albaba, dan majalisa mai wakiltar karamar hukumar Katsina. Yaryarin soyayya amarya, Allah sa albarka amarya. To da sunan Allah ta'ala wanda ya ban iko, rana zane waka ta aure gundiya mai iko. Jarumar mata ce amarya mai halin da tako, sai ki ɗauki amana amarya, ki zaman ki da ango amarya.